Allah ya sa ka dinga ganin mata kamar jakuna, cewar matar Adam A. Zango. A wani gajeren bidiyo da jarumi Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram tare da mahaifiyarsa da kuma matarsa, inda ya nemi matarsa ta yi masa addu'a akan tafiyar da zashi. Sai dai matar tasa ta nuna alamar kunya take ji, kasancewar ta tare da surukarta. Amma da jarumin ya matsa, sai matar ta ansa da cewa Allah ya sa ya dinga ganin mata kamar jakuna. Ya don. Allah ya gaba da mama ne ta za ta yi kunya. Insha Allah kai ne lafiya ina da ina. Allah ya saka da Ba abin ba.